kotar raba gardama ta wunsu lagawuna ashe wanda ya shuka shar karshe girba yake saban ha musu gwarmainawa mu sauka kotar raba gardama kotar raba gardama ga kotun Najeriya ta wunsu lagawuna masu barawan agwagwa har darawa suke yanzu barawan agwagwa famun kuka yake saura mu ji nan zuwa kadan ya buta sallake dukan furtun sa zaka gane kariya yake sun aka rani na sharka rahutawa suka yi shar karshe girba yake kotar raba gardama ta wunsu lagawuna ashe wanda ya shuka shar karshe girba yake aya rabu ubangijin dare kwanan duniya kai ne mai warware lalura ayi lafiya kai yo mana lamuni da baiti har kafiya dan jana na gandu ne na kwankwasa ba tambaya ka cire mana fargaba a komai magamun sake kotar raba gardama da akwai rana karshen kewaye zani murna da godiya a banya haye dan ga wani is coming idanu sai su kuya ruwan sama ga babu inda za su je su fake kotar raba gardama ta wunsu lagawuna ashe wanda ya shuka shar karshe girba yake kai neman kawon kare ya shiga wahala tsohon gwamna uban hakilo ya sha dala shi mahanda mun da baya iya hamdala su ba ta jahar Kano da halin ku unkula barna ta na gwaggwan kawar yau za mu sake kotar raba gardama ta wunsu lagawuna ashe wanda ya shuka shar karshe girba yake sun ce ko da siyasiyar kansu ta tabbata bawan sarki a yanzu ya shiga layar fata sun shiga daki da kansu sun sa kuma sakata cajin kai shi suke kwakwalwa ta jirkita sun ki su daukar jira to a nan matsalar take kotar raba gardama ta wunsu lagawuna ashe wanda ya shuka shar karshe girba yake a baya haura kan tudu na gwaggwa yana gangare rashin adalci da cin mutunci yau ya fure a waiwaye mai kisa na dogo wajen akare abu haƙin rai da ya kashe kai da a kuskure adalci shi nake bukata mutumi nake kotar raba gardama ta wunsu lagawuna ashe wanda ya shuka shar karshe girba yake Allah mun nika godiya mai tarin yawa domin kai ne ka kwantar da wannan guguwa da sun yi tara tara da jifa ya majajjawa mun kuma mun yarda kai kake amsar addu'a yan gawuna is coming ku ban amsa ya fuke kotar raba gardama ta wunsu lagawuna ashe wanda ya shuka shar karshe girba yake da giza ya sha ruwa amai ne yayi tunjiya daraja kuma babu sai aje ya wan duniya sun ba ta bogi sarkin jallabiya ya kiya dan kaddara yana ta wata haniniya ba alkhairi a zuciyar sai sharri yake kotar raba gardama ta wunsu lagawuna ashe wanda ya shuka shar karshe girba yake Allah ya taimake mu mun tashi da nasara gwamna ba za ayyukan kwarai da kayo dan mara sun so su ga mun gudu ko kuma mun takura kotar raba gardama ta wunsu lagawuna ashe wanda ya shuka shar karshe girba yake a garin neman duniyar su sun kyale lahira haƙin wani so suke su kwata yan gambara sun takura kansu kana sun sa wasu takura to dama magani na ƙarya dai hallara ta tabbata abu ne su kuma ƙarya suke kotar raba gardama ga fa'ida zuwan abu ya haska fitilin titi gagada jama'a ta Kano farin ciki abu gida gida mai kama da zuwa mukai aike kuma mun gwada amanar sa da tausayi
tayi to a nan nasarar take hotun raba gardama ta wunsu lagawina ashe wanda ya shuka shar karshe girba yake ha musu na yarda kwankwasiyar ajini take ha musu bar mai a wajen hidima gwar zo kake baya ji ba gani kawai narka kudi yake na yarda da kai a wanga sari na daban kake amana ce ta ma dubu amman ka rike Shake.